Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hatsarin jirgin sama ya rutsa da Momi Gombe da Aisha Izzar su. Kafin mu shiga daga ciki muna roƙon ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin bidiyo na yau da kullum. Kana ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Wani abin al'ajabi da ya faru da fitattun jaruman Kannywood mata guda biyu ya matuƙar girgiza Kannywood. Jaruma Aisha Najamu da Momi Gombe dai sun hau jirgin sama daga Kano zuwa Abuja, inda kafin hawan nasu jirgin saman sun wallafa wani gajeren bidiyo lokacin suna airport. Sai dai jim kaɗan bayan jirgin nasu ya tashi zuwa sararin samaniya, mun samu rahoton cewa jirgin ya samu matsala bayan tashin nasa daga hukumar da ke kula da jiragen, inda wani babban tsuntsu ya shiga cikin farfelar fuka-fukin jirgin wanda ya haddasa ma jirgin matsala. Lokacin da wannan abun ya faru, mutane da dama da ke cikin jirgin sun fara kuka, wasu kuma suna addu'a, inda kowa ya san yadda hatsarin jirgin sama yake, wanda inda jirgin sama ya yi hatsari kowa da ke cikin jirgin baya fita da ransa sai dai wani ikon Allah, inda cikin ikon Allah matukin jirgin ya samu wata dabara, inda nan take ya juya akalar jirgin domin dawowa airport ɗin da ke birnin Kano domin tsiratar da fasinjoji. Cikin yardar Allah kuma jirgin ya sauka, inda a nan aka gyara matsalar jirgin, sannan jirgin ya sake tashi sararin samaniya, inda cikin ikon Allah ya sauka a garin Abuja tare da fasinjoji, inda mutanen cikin jirgin sun shiga damuwa matuƙa duk da an gyara jirgin, inda bayan sun sauka suka ta gode ma Allah da ya sauke su lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Muna roƙonku ku danna mana like, kana ku danna subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo.